da lahira suna hannun dan Ali. Ai tun da na san hakan ba zan je ga wani sama. Ni shehi nake gani ba zan bi wani sama. Duniya da lahira suna hannun dan Ali. Ni tun da na san hakan ba zan je ga wani sama. Ni shehi nake gani ba zan bi wani sama. Duniya da lahira suna hannun dan Ali. Ai tun da na san hakan ba zan je ga wani sama. Ya hayyu Ubangiji maƙagin duka zamani. Bawa bai da lafiya kai ke magani. Na ɗaga hannu sama ka dube ni ka san da ni. Na zo da abul fudu waliyin da kake gani. Tauraron auliya ibadar duka masani. Duk wanda ya bar kaɗan Ali ba za a bashi ba. Allahu muna bidar salatul fati kai gun jawharatul kamali mai saukin ra'ayi. Me shafewa ya tabbatar me sawa ayi. Alaye har sabu san su nake so mu yi. Dabul Abbas da kaulaye da fito za mu yi. Baban yi kilima guntawa dotun yayi gaba. Kai ne sirrin daya duk mai sarrafa ya barka yana shan wuya. Ka kai a kira kamar tabar zatin rabbiya. Sarkin da idan ya zo waje sai an sunkuya. Dan faɗi dan Ali mai tutar godiya. Ranar da ake gudu na inuwar shugaba. Da shi ake bukatar ayi rayuwa, ya wanda ganinsa dai yana kore damuwa, ya wanda baka shi kawai shi ne samuwa, ya wanda gidansa in ka je ka shiga inuwa, ya wanda da shi kadai batacce ke shiryuwa, ya wanda tafiya ba za ka ga waninsa ba. Ya fushi idan ba a taba ka ba, kai ma ba ka fushi idan ba a taba shi ba. Na damu da kai ba zan bi wani in bai bi ka ba. Nauyin duka halitta akan kai ke shugaba. Babban bango majingina mu ba mu bar ka ba. Ba ma zan ce da wanda bai gane kansa ba. Na damu da gausu wanda shi ke nuni da kai, wannan da ka zo da shi, shi ma ya zo da kai. Soyayya ce da kai, kuma hidima ce da kai. Ka dau nauyin mutum azal ka daura a kai. Allah ba a sanin shi sai an haɗa kai da kai. Ba dan ka bai rai ba zai shiga jikin Adamu ba. Hadara mabuɗin dukkan rufe, sanya ga shugaba ya zo ga Ahmad Tafe. Kowa ya ga ɗan Aliyu to ya bar rarrabe. Wanzan nan da shi yake tallafe-tallafe, ya dafa komai ya babu mu ci ga komai da ne. Wanga mukami da shi ba wani zai haushi ba. Bawan Allah daya bayi bayinsa ne, sirri sirrinsa ne, ruhi ruhinsa ne, siffa siffarsa ce, suna sunansa ne, zati zatinsa ne, Allah Allahnsa ne. Komai daga shehi ne, shi kuma daga Rabbu ne. Duk wanda ya san ka shehi shi ma bai san ka ba.
sai da samuwarsa ake samuwa, wanzacce sai da wanzuwarsa ake wanzuwa, narkakke sai da narkuwarsa ake narkuwa, shiryayye sai da shiryarsa ake shiryewa, buɗaɗɗe sai da buɗuwarsa ake buɗuwa, duk inda ka je ka san shi ba za ka zagaye. Ba a san farkon ka ba, she ya mun ci gare ka ba a san karshen ka ba, she ya mun ci gare ka ba a san filin ka ba, she ya mun ci gare ka ba a san buyar ka ba, she ya mun ci gare ka ba a san da wanin ka ba, she ya mun ci gare ka ba za a gane ka ba. Mu tsaya cikin yabon baɗin zahiri, Ahmad Ali Yarwa ko na ce awwal akiri, sufin shehin ku ne na birnin Maiduguri, da kalifan zaki dan yaya taskar shikiri, wallahi muna bidar kabulin ta gari gari, in mun yi yabo aje ta har fadar shugaba.